در كنزو كي ممكن نبي دا سركي الله كواني نزم قرزو Mudegausine, ne mana ke kuma
mana samu kai ga sune ba mun kowa ba mun kowa ko ai duko an so ba ye kai ne a gigar da cewa ba mun kowa in kake bi baban kai bi ka ji shawara ga tan kowa ba mun kowa in har ka bar shehu babu mu ba kai dan wahala jaki Sasi atala uchi haukan fili Sasi baban kowa Nanna gati nannan deja komai ya gare mai kwali Sasi baban kowa Ya zamo bara maula kuma sai da shi ya tono balli Sasi baban kowa Nanna gana isar gausi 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 ne sarki Dukkan siyana nan kun wanda ya ja da gausi farin duwa Si gumba si baban kowa ayya guda kake dole abi ka ara ba sirrin ba si baban kowa nan da can du kai ne ka cika cucu babban dauki si baban kowa su ko ai ni mu so ya biya ne kai tafiya faila ce take si baban kowa mama cin zarafin junan mu amana ce mun karke kamalar mutigar daki mu dai gausi ne barhama kowa ka ganshi cikin mu masoyi ne na gaske muna tare si baban kowa tafiya muke a cikin Allah kullum ka gan mu muna yare si baban kowa farin ciki be yake wa a tsakanin mu muke tsere si baban kowa komai ashe muke yi ne sai da gona aka kai daki mutigar aiki si baban kowa sakiri a sati so ɗaya ranar juma ne ba maki si baban kowa wannan ita ce tafiyar faila kowa ka gansa a kan aiki eh da shehu ne muka yo nisan da ba za a gan mu ba sai shehu si baban kowa wasu si yabo wasu si zagi mu ba ruwan mu da ƴan ahu shehudin kai sai shehu si baban kowa dole mu ce musu gausi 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 baban kowa si baban kowa kowa su ko ai ni mu yan hakika ne a cikin faira ba ma yin suka si baban kowa ba ma zagi in ka ji kai ka ji ba ruwan mu da layin ka si baban kowa muradin mu guda ne mu a cikin shehu muke hauka da Allah mun kafi da cikin babban layi si baban kowa kowa akan aiki rai sarki ne barama dai yayi si baban kowa ban san rai na gare ka sai na a kara mun tarangi si baban kowa kowa su ko ai ni wallahi shemi na kaunar ka masoyi ne ni tammi si baban kowa ka sai irin tafiyar da nake a cikin ka yaro ne karami shehu kai mun kyautar mamaki dan girman Allah gausi eh inna ni mama tarani shugula TV Ibrahimi sai wucina walumami sulfu yuda ci sawami tabu adna sabi gal faga aswa gal izami muntaha aqdami asa bil wilayati fikami mubtada sabi ibrahim misbahi salami faiduhu qad amhata nalahu kull al anami kasara barran wa baran baina aywanin wajami bi futu wa
ku shufi mafunun lil minami fada fi mulkin wa mali fawa marwi kullu zami kam kadimun sara maktub mamwa sheikhan sarami rubama mulkin malikan sara marfu al maqami rubama khumulin shahiran situ fawqa al adami rubama adumin ganiha ta'ala fawqa al ami kam ulufin min majusin astabutuna khatali kam muhibbina laqabla التقى فوق المرامي كم نصارى أسلموا من فيت زلقود بالإمامي دينه دينهم قوي دائم دون السرامي سابوه قوم كيار هم ملوكهم في الأنامي شغلهم في الله دابا أو صفات أو أسامي علمهم إرفانهم كالأنبياء دون منامي سلم تسلم وإلا تلتقي سؤال إمامي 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 غوسي مغودي غوسي بابا قوان